To jama'a, masu bibiyan mu game da labaran da muke kawo a Gabas ta Tsakiya, to jama'a wannan satin fa naku ne. Duk wanda ya san wannan yaƙi ya ba shi tsoro, ya firgita, ya yi tunanin haɗakar ƙasar Amurka da Yahudu za su yi nasara a wannan yaƙi, to fa wannan sati naka ne, ya kamata ka yi farin ciki ka more, domin ilahirin faɗuwar ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu a wannan yaƙi ya riga ya gama tabbata. Kuma abubuwa da dama waɗanda a tsawon shekaru a Gabas ta Tsakiya suka daɗe ba su faru ba, ko kuma suka baƙanta ma ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu rai, wallahi sun faru. Saboda haka kamar yadda ka ɗauki wata 5 kana shan wahala ana baka labari za a rugurguza, za a nuƙurƙusa, za a tarwatsa, to wannan karon kai ma ya kamata ka ɗan yi nishaɗi, ka yi farin ciki bisa gagarumin nasarar da aka samu a kan waɗannan ƙasashe guda biyu. Wato lamarinsa fa insha Allahu rabbi daga wannan gaba bi'iznillahi ta'ala ya zo ƙarshe, sai dai su yi ta ci gaba da faɗuwar da za ta karya su gabaki ɗayansu. Game da labarin da na kawo muku a safiyar yau a kan batun haɗakar military alliance wanda aka yi a Mecca tsakanin ƙasar Saudi Arabia, Pakistan da Turkey. To wannan labari fa ya sauya salo, labari ya zama mai matuƙar daɗi, mai matuƙar faranta ran al'umma, wanda da fari mun masa gurguwar fahimta, ko kuma labarin bai bayyana mana ƙarara yadda ya kamata a ce ya bayyana ba, amma yanzu ya bayyana ƙarara ma'anar wannan military alliance ɗin. Wato wannan military alliance ɗin lallai ilalla mai amfani ne da gaske, wanda daga baya abubuwa sun fito daki-daki. Wannan military alliance ɗin ba against ƙasashen Larabawa ba ne kamar yadda da farko muka yi tunani. Ya bayyana cewa wannan military alliance ɗin against Yahudu ne. Domin abin da ya bayyana daga baya-bayan nan, rahotanni masu ƙarfi sun ƙara bayyana. Wanda ya bibiye ni watanni 3 ko 4 da suka wuce, ya ji na ta ɗan kawo wasu rahotanni game da batun yiwuwar bayan an gama da ƙasar Iran, Turkey ce dai target a ajandar ƙasar Yahudu. Irin wannan yaƙin da kuka ga an yi, ana so a kacaccala ƙasar Iran, a hallaka shugabanni, a tarwatsa rumbunan makamai, a kifar da gwamnati, a sa 'yan amshin shata, ƙasar ta zama ƙarƙashin under control ɗin ƙasar Yahudu. To wannan target ɗin shi ne a kan ƙasar Turkey idan da fa wannan ya yi nasara. To cikin ikon Allah sai ga shi wannan ɗin ya gagara yin nasara. To amma duk da haka ne target ɗin mutanen nan ƙasar Turkey ne. Ta iya yiwuwa tun da sun kafa a kan ƙasar Iran babu nasara, ƙila idan suka farmaki ƙasar Turkey da wannan plan ɗin, ƙila ya nasara. Ba za su yi ƙasa a gwiwa ba, ba su da mutunci, ba sa ƙasa a gwiwa, ba sa gajiya. Za su iya shekaru da ba ka tsammani suna tanaji a kanka, wallahi tallahi daga 'ya'yansu har jikokinsu in suka taso akan wannan plan ɗin za su ci gaba da tafiya, sai fa sun tabbatar sun yi nasara sannan za su haƙura. To Allah bai ba su nasara akan wannan ƙasar ba, to yanzu suna targeting ɗin ƙasar Turkey. Ƙasar Turkey na yi mamakin saurin amincewa da wannan military alliance ɗin, ashe ita tana ɗaya ma daga cikin ƙasa ta farko da ta fara kambama wannan military alliance ɗin, kuma ta nemi da a yi shi. Tayyip Erdogan ya dawo cikin hankalinsa. Wato shi ne bayan samun wannan report ɗin da kuma gazawar ƙasar Amurka da ya bayyana ƙarara gurin kare ƙasashen Gabas ta Tsakiya. Saudi Arabia a wannan karon ita ma ta yi abin a yaba mata. Ma'ana ita ma kanta Saudi Arabia ta yi calculating ɗin yaƙin nan da kyau ta gano illar ƙasar Amurka, sai dai takan yi abubuwa ne a yanzu cikin hikima, kar ta yi fito na fito da ƙasar Amurka, ta nuna ai baran-baran su je su ƙulla wani gagarumin sharri ta ƙarƙashin ƙasa, ita ma da za su jefa chaos a cikin ƙasarta, sai take zara jikinta kaɗan da kaɗan a cikin ƙasar Amurka, tana karkatowa gurin 'yan uwanta musulmai. Jama'a ina fata kun fahimci wannan gaɓar. Wato irin kun san Amurka sharri ce kayan kwalba, sai ka rinƙa binta a hankali. Idan ka fito ka ce za ka yaƙi da ita gaba da gaba, to in ta fara shirya maka zagon ƙasa, wallahi sai lamarin ya baka mamaki. To shi yasa ƙasar Saudi Arabia ba ta yi fito na fito da ita ba, take bin abubuwan daki bayan daki, tana karkata ɓangaren 'yan uwanta musulmi. Ta haɗa military alliance da ƙasar Pakistan farko, yanzu kuma sun zo sun yi nasu su uku. Wato gazawar ƙasar Amurka wurin ba wa ƙasashen Larabawa kariya, duk da sun ba ta military base a ƙasashensu, ya ƙara bayyana ma ƙasar Saudi Arabia da sauran ƙasashen Larabawa gaskiyar magana da ake ta gaya musu, da sun santa, cewa mafi akasarin muradun ƙasar Amurka a Gabas ta Tsakiya duka muradu ne na ƙasar Yahudu. Saboda haka wannan mataki da waɗannan ƙasashe suka ɗauka, mataki ne mai matuƙar muhimmanci, mataki ne taku ɗaya na ƙoƙarin haɗa kan al'ummar musulmi. Wato fahimtar da aka yi
na cewa kamar matakin zai excluding ɗin irin sauran ƙasashe, daga baya waɗannan ƙasashe su ma ɗaya bayan ɗaya za su shigo a haɗe, musamman abubuwa guda biyu da na ji daga bakin Foreign Minister na ƙasar Iran Abbas Araghchi da kuma Defense Minister na ƙasar Pakistan wato Khawaja Asif Muhammad, wanda shi Khawaja Asif Muhammad irin maganar da nakan zo na yi kodayaushe in ce idan ƙasashen Larabawa suna so su tsira su zauna lafiya a duniya shine sai sun yi military alliance na bai ɗaya a gabas tsakiya. Shi ne abin da Defense Minister na ƙasar Pakistan ya faɗi, wanda kun ga Pakistan tana ɗaya daga cikin ƙasashe uku nan da aka military alliance. Ya zo ya yi dogon bayani wanda bayanin nasa ne da na Foreign Minister ɗan ƙasar Iran Abbas Araghchi suka sa da zo muku da wannan bayanin. Na ce muku wannan abin da ƙasashe uku nan suka yi ba ƙaramin taimakon al'ummar musulmi zai ba, zai kuma taimaki ƙasashen gabas tsakiya. Wanda shi Khawaja Asif Muhammad ya ce idan gabas ta tsakiya tana so ta zauna lafiya kuma ƙasashen musulmi suna so su tsira daga keta su da ake yi, dole wannan military alliance ɗin ya yi including ɗin gabaki ɗaya ƙasashen. Saboda haka yana kira ga sauran ƙasashen Larabawa da a duba yiwuwar yin wannan military alliance ɗin da zai taimake su dukkan wata ƙasa baƙuwar haure da ta yi niyyar farraƙa su samu su shawo kan matsalar. Wannan maganar kai tsaye yana nuni ga ƙasar Amurka ne da ƙasar Yahudu. Jama'a kar ka tsaya kana ɓata ma kanka lokaci, ka sani a faɗin duniya ƙasar Yahudu babu ita in babu ƙasar Amurka. A ce in ban da zalunci ƙasashen Larabawa duk yawansu a yankinsu ba su da makamin nukiliya, amma ƙasar Yahudu tana da makamin nukiliya har guda 9 a yadda ake magana. Sannan duk wata ƙasa ta Larabawa ta musulmi a yankin da take da ta yi yunƙurin za ta mallaki wannan makami a keta ta a fatattaka ta. Ko kun san wannan abu rainin hankali ne, akwai son zuciya. Abu na biyu shine duk duniya ta shaida cewa wannan ƙasar ta Yahudu ita ma kanta aiki take yi ma ƙasar Amurka na ta yi devastating ɗin ƙasashen musulmi a hana su zaman lafiya, ya zama akwai chaos a tsakaninsu. Tana zame jikinta cewa ba ita ba ce take yin wannan abu. Jama'a in ba rainin hankali ba, ya za a ce ƙasa ɗaya tulo da take farraƙa ku kuma a ce ita Amurka ita ce uwar gije da take ba ta makamai. Dala wani wahai hankalin shi ta ɗauki wannan magana. Ya kamata musulmi a daina raina masa hankali. Jama'a ku daina kar ka kuskura duk irin saɓanin aƙida da ke tsakaninka da ɗan uwanka musulmi ka ce za ka ɗauki ƙiyayya irin wacce ake ma kafiri ka danƙa mai. Kuskure ne jama'a, mu kiyaye wannan. Wallahi sai mun dawo cikin hankalinmu. Ina faɗin wannan maganar ne saboda mu fahimci halin da al'umma suka tsinci kansu da kuma dalilin rashin nasararsa a faɗin duniya. Wallahi hikima suka mana, suka sa mana muguwar ƙiyayyar da yadda muke jin ƙiyayyar junanmu da burin mu ɗauki makami mu hallaka junanmu, wallahi babu shi tsakaninmu da waɗanda ba musulmi ba. Kuma wallahi wannan wata fikira ce da aka jefa ta a tsakiyarmu aka watsa ta kuma ta yi tasiri. Amma sai ka zurfafa tunani da hangen nesa za ka fahimci haka. Saboda haka dan baka aƙida ɗaya da mutum, wallahi kar ka ɗauki wannan muguwar ƙiyayyar ka sa a cikin zuciyarka a kan shi. Kada ka manta kasancewar mutum ɗan aƙida ka ba fa shi bane fa ya kasance fa ɗan aljanna ne ba, kai fa ka san haka fa. Kasancewar mutum addinin ku ɗaya musulmi ne ba fa shi ne yake nufin fa shi fa ɗan aljanna bane ba. Ko da ka kasance musulmi, ai za ka iya shiga wuta. Ƙarshenta kenan. To balantana kuma ɗan aƙida, yanzu ɗan aƙidar ka guda nawa ka sani wanda gabaki ɗaya ayyukan da yake yi idan mutum ya mutu yana yin sa wuta zai shiga. Amma kuma saboda wani irin abu da aka sa ƙwaƙwalenmu sai ka ji ka fi son ƙaunar wannan mai aikata fasikancin ko fajircin ko mugun aiki akan ɗan wata aƙida mutumin kirki kawai saboda bambancin aƙida. Yanzu shikenan in mutum ya kasance sunan shi ɗan aƙidar ka aljanna zai shiga? Kai ka yarda da haka? Shikenan mutum ya kasance sunan shi musulmi aljanna zai shiga? Kai ka yarda da haka? Ka san ƙarya ce. To amma sun sa mana fikirar ƙyamar juna da yaƙar junanmu har ma mun manta da su kuma suna ta tanaji akan mu su shafe mu gabaki ɗaya. Saboda haka waccan ƙasa babbar ƙasa Amurka ita ta ɗaure mu waɗannan gindi. Duk bala'i da masifar da ƙasashen Laraba suke so su kora ba ga fa mai ingizo ta can. Kuma wai ta shigo cikin ƙasashen shi kuma za ta kare su daga wannan masifa. Kai ya subhanallah, wannan lamari da kwai ban mamaki. Saboda haka wannan shawarar da Khawaja Asif Muhammad Defense Minister na ƙasar Pakistan ya bada wallahi ita ce dama muke zuwa muna faɗi, kuma gashi alhamdulillah shi ma ɗaya daga cikin manyan ƙasashe na musulmai ya fito ya bada wannan shawara, kuma wannan shawarar za ta yi aiki. Sai kuma ƙasar Iran da muke tunanin misali wannan military alliance ɗin kamar an ƙirƙire shi ne ya zama zai faɗa da ita. A'a, Abbas Araghchi ya fito ya kore wannan bayani. Abbas Araghchi shine Foreign Minister na ƙasar Iran, ya fito ya yi bayanin cewa
wannan military alliance ɗin da ƙasar Saudi Arabia, Pakistan da Turkey suka yi lallai ya farfaɗo da su daga cikin duhun da suke ciki tsawon shekaru. Ma'ana dole da wannan military alliance ɗin ne za su tseratar da kansu daga tarkon ƙasar Yahudu da ƙasar Amurka. Saboda haka wannan abu dama shi ne ya kamata a ce da daɗewa an yi ƙasashen Larabawa da ƙasashen Gabas ta Tsakiya su kare kansu da kansu ba su jira wata ƙasa daga waje ta zo za ta kare kansu ba. Wannan shi ne point mafi muhimmanci a cikin wannan bidiyon, wanda a kan shi za mu yi live da ni da ku insha Allah anjima da daddare misalin karfe 9:30. Na matuƙar jin daɗin wannan gaba, ta matuƙar faranta min rai. Wannan gaɓar ita ce ta kore dukkan wani chaos da yake tsakanin musulmi da rashin fahimtar juna. Na san ƙila kai baka fahimci me nake nufi ba. Maganar Foreign Minister ƙasar Iran Abbas Araghchi cewa dama wannan abin suke buri suke mafarki ya kasance a Gabas ta Tsakiya. Ƙasashen Larabawa su rinƙa kare kansu ba su jira wata ƙasa ta kare kansu ba. Jama'a point ɗin nake son fito muku da shi anan shine, da a iya fahimtar wasu daga cikin al'ummar musulmi, na sani da yawa daga malamai, na san masu irin wannan fahimtar, kullum sai na zaƙulo musu kalma ɗaya da za ta tarwatsa tunaninsu ta watsa su a daji su fahimci cewa sun yi mummunar jahiltar Gabas ta Tsakiya da yakin da ake ciki. Kaga mutanen da suke cewa wai duk Iran makaman da take tanada akan ƙasashen musulmi take tanada da su, kun ga wannan kalmar to ta rusa wannan tunanin nasu. Yanzu Saudi Arabia ana tunanin Iran tanajinta akan Saudi Arabia ne, irin ƙasashen musulmi na Gabas ta Tsakiya. To yau gashi Saudi Arabia, Turkey, Pakistan sun yi military alliance na duk harin da aka kai ma ɗaya daga cikinsu an kai ma sauran ƙasashen guda uku ne tare za su haɗu su yaƙe ka. Yau sai suka yi wannan military alliance ɗin, sai ƙasar Iran ta fito tana nuna farin ciki da jin daɗi da suka yi wannan abin don kare ƙasashensu daga farmakin baƙin haure. Ma'ana yanzu idan da gaske tanajin ƙasar Iran akan ƙasar Saudi Arabia ne ko sauran ƙasashe 'yan uwanta, yanzu hankalinta zai tashi, yanzu babu ƙofar ta iya yaƙar su tunda sun yi military alliance. Idan Iran ta ce za ta yaƙi ɗaya, za su haɗu su yaƙe ta. Pakistan tana da nukiliya, Iran ba ta da nukiliya. Turkey ta fi kowa ƙarfin soja a Gabas ta Tsakiya, ta haɗe da Saudi Arabia. Yau sai ga Iran ta fito tana murna, yau waɗannan ƙasashe sun yi wani military alliance da za su kare kansu daga Yahudu daga Amurka. To kenan da a ce ita muradinta shine ta yaƙe su ko ta farraka ɗaya daga cikinsu, yanzu an mata katangar da har abada ba za ta samu damar haka ba. Jama'a yanzu dan Allah dan Annabi duk malami ko wani mutum da bai fahimci wannan yakin ba zai zo ce asalin tanajin a kan su kashe kansu ne ko su ƙona ƙasashen musulmi, da Allah wannan gaba bata rusa tunanin shi ba. Ta rusa. To wannan shine kamar yadda na titsiye su a gabar da na ce muku da suka ce har abada ba za a yi yaƙi tsakanin Amurka da Iran ba. Ba za a yi yaƙi a tsakanin Amurka da Yahudu ba, aka zo ana gwabzawa, ya ƙaryata wancan tunanin nasu. Jama'a yanzu gashi an ƙara samun wata gaba da ta rushe, ba su fahimci ba abin da suka sani. Wallahi tallahi ba su fahimci komai ba, ba sa bibiyan labarai, ba sa bibiyan komai, sukan ɗauka komai iya zallar cikin ayoyi da hadisi ake ɗauko shi. Wannan wani hurumi ne na daban. Wannan is a political issue, wannan mas'ala ce ta siyasar duniya da idan kana so kai magana a cikinta wallahi dole sai ka je ka bibiya, ka bi lungu da saƙo, ka binciko gaskiyar abin da ke faruwa, sannan ka zo ka mutane bayani don su fahimci abin da ake ciki. Amma ba komai za ka zo ka danne shi da maganganun da kai kake ganin su ne daidai ba. Wannan shine dalilin da ya sa muka shiga cikin wannan harka muke bibiya. Yau masu ba mu shawarar mu dakata mu daina binciko irin waɗannan sirrukan muna faɗi. Jama'a da mun dakata tsakaninku ga Allah irin waɗannan gaɓoɓin za su rinƙa fito ma al'umma fili, har mu rage ƙiyayya da muguwar gabar da wasu jahilai marasa kan gado suka jefa mu a cikinta. Kun ga wannan shirme ne. Saboda haka ni ina matuƙar jin daɗin yadda ake ƙara kusanto wata gaɓa ta haɗewa a yaƙi asalin maƙiya. Maganar aƙida ba, kar ka manta har ka mutu ba za ka iya hana wata aƙida ba. Wallahi baka isa ba. A ƙasarka ba za ka iya hana ba, a duniya ba za ka iya hana ba. Ƙasarka ba ma aƙida a yi aƙida ba, ta ba da damar mutum ya bauta wa dutse ba yadda za ka yi da shi. To balantana kuma wata aƙida ya ma za ka yi da shi. A dokance ba za ka iya da shi ba, a yaƙance ba za ka iya yaƙi da shi ba. Me ya rage a tsakaninku? To a fahimci juna, kowa ya je ya tasa aƙidar, amma a mutunta juna a zauna lafiya. Nan fa simple easy tax, amma sakarkaru kawai 'yan hamasa da shirme a zo a yi ta maganganu na haɗa yaƙi na muguwar gaba na fitina da bala'i, me zai haifar maka? Babu komai sai shirme da wuta da rashin hankali.
Saboda haka jama'a, wannan gaɓar ita ce gaɓar da ta ƙora min daɗi, ta ƙora faranta min rai na mugun jin daɗi, saboda yanzu dai ina jin mun gama nasara akan duk wani mai kawo ruɗani da kiosk. Sannan kuma mutanen nan dai ina jin insha Allahu in dai ba sun nemo ta gaɓar ta sharri ba, dan ni sharrinsu a duniya yanda ka san girman sharrin shi ɗin haka nake kallon girman sharrinsu. In dai ba sun lalubo wata hanya ba ta raba kan ƙasashen nan guda uku ba, da yadda za su ci gaba da shigo da sauran ƙasashen musulmi a haɗe a tsira daga sharrinsa ba, to bi iznillahi ta'ala wannan tafiyar in Allah yadda hanya ce ta yin gangara ta sai an gama da su, insha Allahu ba za su ƙara nasara akan musulunci da musulmai ba a faɗin duniya bi iznillahi ta'ala. Allah ya ɗaukaka addinin musulunci da musulmai, Allah ya karya zalunci da azzalumai. Jama'a yau saboda farin ciki da walwala da nishaɗi da irin wannan abubuwa da na zaƙulo, zan yi live bi iznillahi ta'ala in dai ba ruwan sama aka yi ba, da misalin ƙarfe 9:30 tare da ni da ku kuma zan saka lambar waya mu tattauna a tsakaninmu. Wassalamu alaikum warahmatullah.